Yana nuna musu ƙauna, ni kuma ina jin daɗin hakan. Domin hakan yana tabbatar min da cewa tabbas zai riƙe min su da amana. Yawancin lokuta idan zai zo yana siyo abin daɗi ya taho ma yarana da su. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara narkar da ni a cikin lamarinsa. Ba a jima ba na gamsu da shi, mutanen gida duk suka yarda da shi. Amma babana baya yawan son zuwansa hira, saboda tun ina budurwa babana baya son yawan hira. Shine wallahi shine macuci azzalumi ka yaudare ni, wallahi shine. Shine, ai fuskan wannan azzalumin ba za ta ɓuya ba ko a taron alfa ne. Sadiya. Allah ya tsine ma albarka tsinin ne mace amana. Soyayya, soyayya. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure kaga soyayya ce. Kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta. Wanda ya ja mana amana ta ci shi. Kotun soyayya.